to wannan duk mai hankali ne ɗan adam ya san cewa lalle yana da haƙƙi babba a gabansa, kuma shi wannan alheri da suka yi da nuna man kauna insha Allahu sai dai bayan mutuwa na zan ci gaba da nuna ma, zan ci gaba da jajircewa, zan tabbatar da cewa na sa su a turbaya masu mai kyau, abin da Allah ya ce a yi da abin da yake mai kyau nasu ne zamu tabbatar mun yi abin da aka ce a haini da shi mu hana da shi. Wani zai kamar cewar yanzu jinya kake, watakila kamar ba za ka iya wannan shugabanci ba, ya kake ji? Ban sani ba, watakila kai ai dan jarida ne, ban san ko kaga halaman cewa jinya ai ita kaci bi ta kasu. Akwai jinyar da ta kwantar da dan adam, akwai kuma jinyar da kai kana jin wani rashin lafiya ne, ai ka na shekara biyu ina fama da ciwon wannan ciwo na ciwon kafa. To bisa na abin da ke damuna na gaban gamsu anan bacci yasa na tafi Germany, kuma Allah ya ji ba ni na tabbatar na gamsu. So ban san ma ba na tunani ma kai a yadda ka gani ba ka to kana tunani maganar shugabanci yanzu ne ma zan yi shugabanci domin yanzu na samu lafiya in Allah. Wani bangare zaka mai da hankali tunda akwai matsaloli da yawa da za a iya cewa al'ummar Fulani suna fuskanta, wani bangare ne zaka Fulatani za a mashi adalci kuma zai yi adalci, wannan shine babban kalubale. Zai adalci shine duk abin da ya kama abin na fitina da bin biyayya da sauransu zai tuna mu tabbatar yayi, amma shi kuma abin da ya zama inda dama manyan matsaloli inda ake mashi rashin adalci shine ba Fulatani an ɗauke shi bai san kowa ba, bai da kasa, bai da wurin kiwo, dabbobinsu kuma sun zama abun rabawa. Saboda haka daga wannan karo da mu da jami'an tsaro da suka sa menene cin amana da aikin da aka basu da zalunci, to mun sa ka abin da sauran al'umma, sarakuna manya dama a can kullum muna tare da su, amma akwai yan kana to ku tabbatar yanzu zamu haɗa da zamu tabbatar mu nemi cewa haɗin kai saboda haka ba su yi ba to kuma zamu kwace hakkin tunda muna da doka a ƙasa. Daga ƙarshe duk da cewar kana da goyon bayan wannan al'umma naka na Fulani, akwai wani ƙarin goyon baya da kake nema don a cimma abin da aka sanya a gaba? Ai dan adam kullum yana da ajizansu, tara yake ba goma ba. Bayan wannan al'umman Fulani ina neman sauran kabilu, kowace irin kabila ma ta zo ta bamu goyon baya. A jihar Bauchi mu zama cewa mun zauna lafiya, mun yi nasara, an samu arziki, an samu yalwa, an samu haɗin kan juna. Fitinun da suke taso a ko'ina ashe babu da su. Saboda haka ba ma dama al'umman kawai mun fara shiga neman collaborate, wato haɗin kai tsakaninmu da sauran al'umma yadda za mu zauna, ma manoma ne a sauran kabilu ne yadda duk za mu zauna da lafiya, da don mutum baya zama shi kaɗai sai ya zauna da sauran al'umma. So wannan shine abin da na sa a gaba. Majan hali Sadiq Ibrahim duk Fulani sun yarda ka zamo jagora. Mai gidana miyanci Allah ko talhore sun haɗe a dalilin ka Bauchi ta ɗinke babu ɓangaranci.